Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Game da batun tuba da muke yi, Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Furqan yana faɗar sifofin bayinsa wayanda ya sifanta kansa da mai rahama. Daga cikin sifofin ya faɗi sifofin abin da suke yi sai kuma abin da suke bari. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. to wannan kun ga duk abin da ai suke yi ne sai ya raba can walladhina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqtiru a wata qira'a wa lam yuqtiru wa kana bayna dhalika qawama. to sai ce walladhina la yad'una ma Allahi ilahan akhar, ba sa bauta wani Allah, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, ba sa kashe ran da Allah ya haramta. sai dai in a sifa ta shari'a su masu tsaye da hukunci ne, wannan ran kuma ya ci a tsayin mai da hukuncin kisa, kamar wanda ya kisa ko wanda ya zina kuma yana da aure ko kuma wanda ya ridda ya bar addininsa, ake jin tsoron zai iya zuwa ya ba da sirrin musulmai a wajen makiyan musulmai. Allah ya ce wala yaznuna, ba sa zina. wa man yaf'al dhalika, wanda duk ya ɗaya daga cikin wayannan abubuwan, yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamah, zai haɗu da mummunan sakamakon sa, za a ninka mai azaba ranar alkiyama, wa yakhlud fihi muhana illa man taba, sai dai in mutun ya tuba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana. to anan Allah ya ce zai ma mayar da munanan ayyukan su koma kyawawan ayyuka. wa kana Allahu ghafurur rahima, hakika Allah subhanahu wataala mai yawan gafara ne kuma mai yawan jin kai ne da rahama. Allah subhanahu wataala ya sa muna cikin waɗanda in sun tuba Allah zai mayar da munanan ayyukan su zama kyawawa. Assalamu alaikum.